Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a mako na biyu da muke nuna muku yadda za mu kirkiri shago na yanar gizo-gizo inda ake siyan kaya a yanar gizo-gizo, wanda ni Ahmad Alhassan mai lakabi da Malam Lado nake gabatarwa. Sanan idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda muke kirkiran description, sanan ba mu gama ba sai lokaci halin nasa. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, mun bashi fasha, sanan a description mun bashi length na, za mu bashi length na 1000 domin adadin abinda ake bukata ya fi na suna ko kuma wato category. Saboda haka mun bashi length na 1000, tsawon kalamai na 1000. Yanzu za mu yi save na table namu, za mu bashi suna TBL product domin mu iya gane shi. Za mu cire capital letter na farkon can, sai mu sa small letter TBL product, sai mu yi save. Idan kuka duba da muka yi saving, shi da kanshi ya yi on ticking na wannan. Saboda haka dai abinda yake nufi a nan, waɗannan za mu iya uploading nasu, amma idan aka samu tangarɗa ba zai shiga ba. Sai dai shi wannan ID bayan da za a yi bai irga ba ya karu, saboda haka ne shi sai on ticking da kanshi. Saboda haka kara abun ya ba ku mamaki, mun canja nan zuwa 2 domin ya ringa daukan na gaba da na baya kamar yadda muka yi bayani tun farko. Sai mu yi save, sai mu kulle shi. TBL product namu ya yi. Sanan za mu sake kirkiran wani table da za mu kirkira shi category ne, kamar yadda kuke gani a nan. Shi category ne na category, wanda za mu iya ɗauko su daga nan. Zan muku bayani shi yadda za ku fahimta anjima. Za mu sa category underscore, za mu kwafe shi don za mu sake aiki da shi. Sai mu ce ID. Na riga na yi muku bayanin ID, yanzu ba sai na ɓata lokaci yin bayani ba. Sannan ko ba mu bashi len ba, zai yi sa da kanshi. Mun samu primary key, sannan mun bashi auto increment. Sannan za mu zo na gaba, description, sannan za mu bashi vasha. Length nashi zai kasance kwaya 100 ne. Sannan shi za mu yi saving nashi, sai mu ce TBL category. To kun ga da kanshi ya riga ya sa mana 11, ba sai mun bashi ba. Saboda haka mun riga mun yi save, za mu kulle shi. Wannan category yana da alaka da wannan category da muka yi a nan. Idan ba ku manta ba, wannan product category suna da alaka da juna. Za ku zo ku fahimci hakan nan gaba. Za mu je abu na gaba, za mu kirkiri table wanda za mu bashi user underscore. Za mu kwafe shi don za mu sake amfani da user. Sai mu ce ID. Ba sai na sake jawabi ba. Idan kuka duba jawaban ko bidiyon da ya gabata, za ku ga jawabin da muka yi a kan shi, domin abin ya dan mana sauki mu samu lokacin da za mu yi aiki. Wannan teburi kuma zai rike mana
jawabai ne na dukkanin mutumin da ya yi rijista. Saboda haka za mu ce user underscore user name. Saboda haka za mu ba shi version, length nashi za mu ce 100, sannan za mu ce user email, shi ma da yi version ne, za mu ba shi length na 100, sannan za mu zo akwai wani abu da kuka ga nake yi wanda za ku so sanin ya aka nake yin shi, kaman haka ƙaruwan wannan. Za ka iya zuwa nan ka ce add field, zai ƙaru. Sannan kuma idan kana nan misali a nan email din, sai ka danna down a keyboard naka, za ku ga arrow ya yi ƙasa, sai ya buɗe maka kaman haka. Sai ka ce password misali. Password ba shi da wani bambanci, shi ma voucher za mu ba shi length na 100, sannan za mu yi save, sai mu ce tbl yana nufin table, sai mu ce user, sai mu yi save. Saboda haka dai abubuwan da za mu yi amfani da su kenan a wannan lokaci, kafin nan gaba mu sake ƙara wasu tabulan idan bukatan hakan ya taso. Saboda haka zan so ka yi wani abu, shine ka yi copy na waɗannan tabulan, sai ka zo nan sai ka ce dump SQL file. Zan so mu yi saving nasu na table din, bari in ba shi suna shago, domin ko wata kaddara za ta zo ta gifta a table din ya samu matsala, ba sai mun sake kirkiran wani ba, za mu ɗauko wanda muka yi saving. Idan kuwa za ku yi amfani ne da shi asalin php my admin, idan ka zo nan kai refresh, sai ka bude asalin shagon. A nan sai ka ce export database din, sannan sai ka ba shi suna shago, ka ce wato mun yi kuskure, ba za ka ce create ba ne, za ka je go ne. So za ku gani a nan shagon ya sauka, sunan da muka bashi a nan ne ya yi amfani da shi. Yanzu za ku ga idan kuka je download misali, za ku ga shagon namu kun gan shi a download SQL. Saboda haka idan kana amfani da php my admin ne, ga abin da za ka yi, ka zo export sai ka zo nan sai ka ce go. Za ka zo import kuma, za ka zo ka yi selecting file naka, za ka ce choose file, sai ka zo ka yi locating shago a nan. Daga nan sai ka ce open. Ina fatan zai zame muku da sauki. A nan kuma idan a nan kai, za ka zo execute SQL file, in babu su ka tabbatar ka goge wannan, sai ka zo choose file, sai ka nemi inda yake, sai ka danna open. Saboda haka mun gama kirkiran shi asalin wato database, sansanin adana bayanai, da kuma wato tabulan da za su adana bayananmu. Yanzu abinda za mu yi na gaba shine za mu bude Dreamweaver mu. Za ku gan shi kamar haka. Idan kuka duba a hannun dama, za ku ga wato foldojin da muka bude ne, to amma idan ba ka yi configurating na shi ba za ka gan shi ba. Idan ba ka gan shi ba, za ka iya zuwa nan site, sai ka ce new site. A nan za ka bude sabon site kenan, za ka ba shi suna. A nan za ka zo ka zaɓi folder,
sai ka ce shago, sai ka danna select. Domin hakan ya muku sauƙi, bari mu kirkire shi ni da ku gaba ɗaya. Za mu zo nan sai mu ce wannan shagon sai mu cire shi, domin mu sake kirkiran wani ni da ku, don hakan ya ba ku sauƙi. Saboda haka idan muka yi refresh za ku ga ba shagon ne a nan ba, wani abu ne na daban kamar social network. Sai mu zo nan sai mu ce new site, sai mu ce sunan shi shago, sai mu zo mu zabi folder, misali sai mu ce shago, folder ne kawai muka zaba, sai mu ce select. Sai mu zo ƙasa server, za mu zo alaman ƙari, sai mu ce server name, sai mu ce localhost. Connection using local network, saboda za mu yi amfani da local network ne, za mu kirkiri shi asalin shagon ne a cikin kwamfuta tukuna, ba a yanar gizo-gizo ba. Da a yanar gizo-gizo ne sai mu ce za mu yi amfani da FTP, file transfer protocol, to amma za mu yi amfani da local network ne. Sai mu zo mu selecting folder shago ne, kada ku manta kamar yadda muka kirkira. A nan kuma za mu ba wa shagon wato abin da yake nan, shi za mu ba shi domin ya ringa kawo mu. Kun ga localhost stroke shago, saboda haka za mu ce localhost stroke shago. Saboda haka ba za mu ba save ba, sai mu je advanced, sai mu ce to da wani server model muke so yi amfani, wani yare kenan muke so mai amfani. Idan kuna da masaniya za ku gane cewa shi kirkiran yanar gizo-gizo ko ba wa kwamfuta umarni yana bukatan asalin yare, kamar yadda muke da yarurruka daban-daban. Akwai turanci, akwai larabci, akwai hausa, akwai yarabanci, akwai kanuri, to shi ma kwamfuta akwai yare daban-daban da yake ji. Saboda haka da wani yare ne za mu yi aiki a wannan shago da za mu kirkira? Za mu yi amfani da yare ne na PHP da MySQL. Akalla ba a kasa ba, a wani lokacin wani yaren na shiga wani yaren a shi kan shi kwamfutan. Saboda haka za mu zaɓi PHP MySQL. Idan muka zaɓi wannan za mu ba shi save. Za mu zo nan mu yi on ticking na wannan, sai mu yi ticking na testing, sai mu ce save. Saboda haka kamar yadda kuka gani ya yi update, ya sake dawo min da site na shago. Akwai hotuna, akwai hukuma, akwai launuka, akwai ma'aji, akwai mahaɗa a cikinsa. Saboda haka bari ni wani abu, yanzu ne za mu fara aiki da manhajar Dreamweaver. Kamar yadda kuke gani DW za mu yi amfani da version CS6 ne, ko da CX5 za ka yi amfani, babu wani bambanci. Sai ka zo file, sai ka zo new, zai yi bullo da mu a blank page ne, wanda kuma ba blank page za mu yi aiki ba. Muna son ne mu yi amfani da template domin ya ba mu dama mu yi aiki. Sai mu zo blank template. Kamar yadda na muku bayani da yarurruka daban-daban, in ma da wani yaren na daban za ka yi amfani, za ka yi selecting nashi ana. Amma ɗazun idan ba ku manta ba, yare mun zaɓi PHP ne da MySQL, saboda haka za mu zo PHP a nan. A farko mun zaɓi blank template, a na biyu mun zo template type, mun zaɓi PHP template. Za mu sake zuwa layout, mu zaɓi da wani layout ne za mu yi aiki. Saboda haka sai ka zo ka zaɓi da wani layout za ka yi aiki a shi asalin wannan shago da za mu kirkira. Saboda haka sai mu duba layout da za mu yi aiki da shi, sai mu zaɓe shi. Ala kulli halin dai layout din
za mu zaɓi wannan ko kuwa mu zaɓi wannan. Sanan za mu zo nan, a nan ana zaɓen da wani irin HTML za ka yi aiki, amma latest version ɗin shine suka zaɓa mana by default XHTML 1.0. Sanan a nan CSS ne. CSS shine launuka, yanda za ka sa wannan launin a nan, wannan launin a nan, wannan launin a nan. To amma CSS ɗin kanshi sai ka zaɓi ainihin inda za ka sa shi. Akwai add to head, zan zo nuna muku shi an jima. Sanan akwai kuma create new file, akwai existing. Create new file shine za ka zaɓi shi CSS ɗin launukanka za ka sa su a different file ne shi kadai, kuma a different folder shi kadai. Sanan existing HTML file, link to existing file yana nufin kana da wani launukan ne za ka ƙara a kai ko kuwa yaya. To in kana da wani za ka ƙara a kai, za ka yi selecting wannan. To amma mu za mu create new file ne, sanan za mu ce create. Yanzu zai tambaye mu ina za mu ajiye launukanmu. Za mu ce mishi za mu kai cikin folder launuka, sanan mu ba shi suna style, sanan sai mu ce save. Saboda haka dai za ku ga yanzu ya bude mana wani guri haka. Wannan za ku ga anan illa code ne kawai ga waɗanda suka san programming, dama da code ake yi. To amma za mu ɗauki gajeren hanya ne mu yi aiki da wato Dreamweaver, ba sai mun tsaya muna ta typing waɗannan ba. Ga waɗanda suka san programming dole sai ka yi typing daga hdot din nan, ka zo ka yi typing su header, ka zo ka yi typing su title da dai sauransu. Saboda haka kafin in yi nisa bari in nuna muku da abin da ake nufi da CSS add to file. Misali zan sake, ba wannan ba aiki za mu yi da shi ba, kawai dai zan nuna muku ne. Idan aka ce add to head, ku tuna nan add to head, to shi CSS din bari ku ga yanda zai kasance. A maimakon CSS namu ɗazun ban nuna muku inda yake ba, a na farko to a na biyu ku duba inda CSS din yake. Add to head kenan mun sa shi a the same a folder ɗaya ko kuwa a page ɗaya da shi da sauran code namu. Amma idan kuka duba na farko za ku ga shi CSS din babu shi anan, za ku ga ba wani yawa ne da abin da yake nan ba. Shi CSS din kuma anan za ku ga cewa ga CSS din farawa daga style type text da CSS din nan za ku ga cewa mun yi adding nashi to head kenan. Saboda haka abinda ba mu so ne, domin idan muka saki kirkiran wani page, to wannan CSS din zai saki applying a wancan page din. Saboda haka ba za mu iya yin canji a nan ya zama na yayi applying a kowanne ba, dole sai mun bi kowanne page, ko page 100 muka kirkira sai mun bi kowanne mun yi canji. Kun ga hakan kuma wahala ne. Saboda haka yanzu za mu kulle wannan, za mu dawo kan na farko da muke aiki wanda CSS namu baya haɗe. To idan kuka duba a saman nan za ku ga style CSS, wanda sunan da muka bashi kenan style a cikin folder launuka. Za ku gan shi kuma shi ma yana wani page ne mai zaman kanshi wanda shi kadai ne. Saboda haka duk wani page da za mu kirkira, duk wani shafin da za mu kirkira zai zama za mu iya yin canji a wannan style din kuma yi applying a dukkanin wani sashi da muka ko kuma wani shafi da muka kirkira kamar yadda kuke gani yanzu haka. Saboda haka za mu dawo source code namu. Sanan idan kuka duba za mu iya ganin iya code namu kawai mu yi aiki a kan shi. Amma wannan ba mafita bane mu yi aiki akan code namu kawai ba mu ganin output. Ya kamata muna ganin output namu a design view, shi ma kun gan shi haka, yanda ba za mu iya aiki a kan shi kadai ba.
saboda haka dai mu raba biyun za mu fi ganin yadda aikin namu zai tafi a yadda ya kamata. Mun nausa a wannan makon kuma a nan zan dakata, sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya. A madadin kamfanin Malam Lado wanda suka ɗauki nauyin kawo muku shi wannan darasu, ni Ahmad Alhassan nake sallama da ku. Bisalam.